Allah ya bar mana kai injiniya. Haufa. Ya maganar yaron nan ya kawo kuɗi yanzu ko? It seems like I don't understand what you are saying, man. Ai ka san jiya ca ne wa hajiya motar nan ta lalace. Sai na je na ɓoye ta. A nan baya. Na ce mata ta ci inji. Wancan kuɗin da muka raba ka bar shi kawai a an raba su yanzu wannan ɗarin da yaron nan ya kawo. Ai har ca yi mun ma wai kana kira da ce to ko ban zo ba ai ba za ka cinye mun ba. Ka raba biyu ka ɗauki 50,000 sai ka bani 50,000 kaga mun yi tire da bai bata ko kwa. Can I help you? Can I do something for you? Ka kalle ni ne fa ba wai canza ne ba wanda nazo muka yi magana cewa mota zan kawo za a yi gyara za ka cire naka zan cire na naga ka mun wani mugun yare. You better leave and go. Na wani libin wai Just go. Leave me alone. Da Allah ka fito ni ma faɗan garin nan ne a waye nake ido na a buɗe yake. You say Hajiya? Kai da Allah ji mana. Wannan mai gidanku magana ce nake masa ta kuɗi 100,000 da zamu raba ni da shi kuma na ga ya juya min wani yare. To ai ba shi bane ba. Me? Oganmu baya jin Hausa, oganmu ba America ne. Na? Oganmu ba America ne baya jin Hausa. Allah ba saurara da Allah a waye nake dan garin nan ne ni.